jama'a muna fahimta? Idan kina so ki kalli waye danki, to ki kalli waye mijinki, domin danki zai fito protestant ne na mijinki. Idan kina so ki gane danki fari ne ko baki ne, ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane danki dogo ne ko gajere ne, ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane danki mugu ne ko mai sanyin hali ne, ki kalli mijinki. Simfurin da aka buga mijinki akai, akan wannan simfurin za a bugo ƴaƴanki akai. Idan kana so ka ga ƴaƴanka a fili, ka kalli matarka da ka aura. Matarka photocopy na ƴaƴanka ne. Allah a Qur'ani ya ce والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون الله يقول والبلد الطيب أي التربة الطيبة الله يقول غارين كسا ميكو الأرض الطيبة الله يقول كسا ميكو يخرج نباته بإذن ربه أي يخرج نباته حسنا طيبا بإذن ربه الله يتي سيران دا زي فيتو أو النار غونا سيران دا زي فيتو أو النار أنغون سيران دا زي فيتو دقاجي كيوان نم متمن الله يتي زي فيتو نمي كيو نقرتتي دا إذن أبانجيجي والذي خبسا الله يتي أما قرباتي تيركسا والذي خبص غرباتتن مجي لا يخرج الا نكدا با ابنده زي فيتا اجكنسا الله يتي ان با ابنده يكي غرباتتن مرس الخير با باب ابنده زي فيتا اجكنسا اذا با غرباتتن مرس الخير با جماعه منا فهمتا والبلد الطيب يخرج نباته باذن ربه الله يتي كيكاون وجه كيكاور غونا Allah ya ce tsiron da zai tsiro a cikin wannan gonan, Allah ya ce tsiro ne mai kyau, mai albarka. Wallazi khabusa, amma waje da ya gurbace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fito abun. Allah ya ce face maras albarka, maras alkhairi. Jama'a mun fahimta? Saboda ka abokiyar rayuwa ita ce wadda ya kamata a tantance ta a bisa ma'auni na shari'a, bisa ma'anga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin a ribaci dukkan alkhairi da yake cikin zamantakewan auratayya. Idan kai kuskuren auren mace wadda ba nagartacciya ba, idan kika yi rashin sa'a kika auri miji wadda ba nagartaccen miji ba, to a rayuwarka ka samu wani tabo da yana da wahala ka iya warkewa daga wannan tabo. Kin samu tabon da yana da wahala ki iya warkewa daga wannan tabo din. Jama'a mun fahimta? To irin wannan aure barkatai wadda babu tsari, babu shawarwari na musulunci, babu duba bisa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abinda Allah ya mana ishara da shi a cikin Alkur'ani, wannan ke sa a fada cikin irin wancan hali na kakani kai, ko kuma idan an zo zamantakewan a gagara amfanar abinda ake mora a cikin zamantakewan auratayya. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan waɗannan shawarwari, dukkan waɗannan umurni da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umurce mu, domin a wani hadisi ta yi alayka bi zati dini, a riwayar Bayhaqi alayka bi zati dini wal khuluqi, yace na hore ka ina gargadinka, annabi ya ce ka nemi mai addini da kyakkyawan ɗabi'a.